gori, gasa, kwaikwayo, wayannan fa abubuwan duk suna sa mutum ne ya halaka, sannan suna kawo halaka ne a cikin rayuwar mutum. Sannan misali zan baka misali, yau mi gori ya jawo ma a cikin rayuwarka, wace riba gori ya baka a cikin rayuwarka? Asarar masoyi na hakika ko ko asarar lada a wajen ubangiji? To wace asara ma ta kai wannan misali kamar irin wacce na faɗa yanzu, ka rasa ladanka a wajen Allah, kuma duk sabilin gori da ka yi wa wani, da aka yi maka, da kake aikatawa, da ka lazimta ka mai da abin ya zama aikinka, ya zama niyyarka da yunkurinka. Sannan ƴan uwa, dan Allah mu lazimci abu biyu, mu bar wancan abu biyu, mu yi watsi da abu biyu, mu aikata alkhairi, mu manta da cewar mun yi alkhairi, mu kyautata wa junanmu, kada mu yi wa junanmu butulci. Sai gasa, wane yayi ni ma dole sai na yi, wane ya aikata ni ma dole sai na aikata, wane yayi dole ni ma sai na yi, na nace dole sai na yi, na butulce wa Allah, na butulce wa ubangiji na. Kawai kana bata wa kanka lokaci ne, domin kaddararka daban, tasa daban, kuma yadda ya samu wallahi kai ba lalle bane ka iya bi ka ce zaka samu, kai ba ma dole bane ai sai ka samu rayuwar nan, ka samu kawai fatan ka cika da imani, ba ma dole bane sai ka bi. In ko ka ce zaka keta shari'ar Allah, ka ce dole sai ka yi abin da yayi ya samu, kai ma zaka yi ka samu, wallahi zaka halaka ne, domin Allah littafinka yana na a rubuce a ka'ide, haka Allah ya so ya ganka a yadda kake a hakan.